Mata dangane da al'ada. A nan mu sani mata suna da halaye biyar musamman idan muka yi la'akari da shekarunsu domin auna jinin da ya zo na al'ada ne ko ba na al'ada ba ne kamar haka. Ƙasa da shekara tara. Idan jini ya zo wa yarinya da take ƙasa da shekara tara, to malamai sun tabbatar da wannan ba jinin al'ada ba ne, jinin ciwo ne, sai a nemi magani. Tara zuwa sama. Idan ya zamana jinin ya zo ne ga wacce ta cika shekara tara zuwa zamanta budurwa, to a irin wannan lokaci sai a tambayi ƙwararrun mata da likitoci domin a fayyace jinin na al'ada ne ko na ciwo. Kar mu sha'afa yanayin abinci da kuma yanayin zafi da sanyi da hutu da wahala suna tasiri wajen zuwan al'ada. Budurci zuwa shekara 50. Idan jini ya zo daga lokacin da ta zama budurwa zuwa shekaru 50, kai tsaye malamai sun tabbatar da cewa wannan jinin al'ada ne. Daga shekara 50 zuwa 69. Idan jini ya zo wa mace a tsakanin waɗannan shekaru, wato daga shekaru 50 zuwa 69, to malamai suka ce za a tambayi ƙwararrun mata da likitoci domin sanin wannan jinin al'ada ne ko na ciwo ne ko na al'ada. Daga shekara 70. Idan jini ya zo bayan mace ta cika shekara 70 zuwa sama, to malamai suka ce wannan kai tsaye ba jinin al'ada ba ne. Ashe tantance shekarun haihuwa ba ƙaramin abu ba ne, domin tunin musulunci ya gina hukunce-hukunce a kansu, kuma ana gini ne a kan tsarin kalandar musulunci. Waɗannan bayanai na karkasuwar mata har zuwa gida biyar kamar yadda ya gabata, haka Malam Adawi ya kawo a cikin littafinsa Hashiyatul Adawi, Allah ya ji ƙansa da rahama. Ina daɗa jaddada cewa yanayin abinci da abin sha da sanyi ko yanayin zafi suna tasiri matuƙa. Dukkan abin da ba a fahimta ba dangane da yanayin zuwan jini ko ɗaukewarsa, yarinya ce ko babba, to kamata ya yi a yi tambaya cikin gaggawa, lura da yadda muka yi bayani da cewa yana da alaƙa da hukunce-hukunce. Kina yin jinkiri sai salloli su kubce miki, kuma wannan yana nuna cewa macen da aka saka za ta iya kammala idda a ƙasa da watanni 3. Idan yarinya ta ga jini kuma jinin ya zama shi ne zuwansa na farko, sannan ta tabbata cewa jinin al'ada ne, to ta sani ta balaga. Dukkanin hukuncin musulunci sun hau kanta. Idan ta yi salatin annabi za a rubuta mata lada. Idan kuma ta bari samari suka jagwalgwala ta, ita za a rubuta mata zunubi. Ba wanda ya ce wai sai ta yi aure sannan za a fara yi mata rubutu, kenan har azumi sai ta rama.